Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku je Allah ya azarta fitaccen mawaki a masana'antar Kannywood Naziru M Ahmad da ɗa namiji. Mawakin ne ya sanar da haka a shafukansa na sada zumunta, inda ya gode wa Allah da ya albarkace shi da ɗa namiji, sannan ya bayyana sunan ɗan nasa Muhammad Bello, sannan ya roki jama'a su taya shi da murna. Yayin da yake sanar da haka a shafin shi na sada zumunta, ya ce alhamdulillahi, Allah ya albarkace ni da samun namiji, na sa masa suna Muhammad Bello, ina rokonku da addu'a. Haka zalika wani bidiyon da ya saka a shafukansa na sada zumunta, an ga sarkin wakan sai da wani rike da jaririn a hannu, yana taya sarkin waka murna, inda ya bayyana cewa an yi wasar daunan dutse ta kwara. Masha Allah, muna taya Alhaji Naziru M Ahmad sarkin waka murnar samun Muhammad Bello Sardauna, wato takwaran sardaunan dutse. Allah ya gafarta masa, shi kuma wannan yaro Allah ya masa albarka, ya kuma sa mai jin kan iyayen shi ne. Allah ya tabbatar da hakan, amin sun amin. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.